Assalamu alaikum. A darasinmu ne za mu nuna muku yadda za ku canja ma duk wani irin hoto background ba tare da ka yi wato irin zane-zane a cikin FECEBOOK ba. Abin da yasa ake canja ma hoto background ko irin za ka yi transparent photo irin wanda za ka saka a irin YouTube thumbnail ko kuma za ka iya saka a wajen profile na Facebook naka, ko kuma kana son ka yi wani amfani da shi na daban. Saboda idan ka ɗauki hoto bayan bai ma yadda yake so, za ka iya canja masa duk kalan da yake so ka sa mai. Muna roƙo duk wanda bai danna mana subscribe ba ya danna mana subscribe, ya danna mana alaman ƙararrawa. Barka da dawowa. In kana son dai ka canja ma hoto background, abun da za ka fara yi shine in datan ka buɗe take, za ka shiga kowane irin browser gashi nan, amma dai kyanta dai karka shiga Opera, ka shiga browser mai kyau ga Google Chrome kamar Firefox, amma mu za mu yi amfani da Google Chrome ne. In ka buɗe Google Chrome ma kamar haka, gashi nan in ya buɗe ma kawai za ka shiga filin sacin nan ne kamar yadda kuke gani, sai kai na sacin na BG remover. BG gashi nan ma kuna ga ya fito, sai ka danna enter. Gashi nan kamar yadda kuke gani zai kawo muku wani waje kamar haka. Abun da aka yi, za ka kalle rubutu, amma gashi nan na sama shi wanda aka rubuta, za ku rubuta https wanda aka yi www.removerbg.com, shine ainihin wato website na wannan abun. Da aka taba kan rubutun na remove image background, gashi nan da za ku ya ƙara kawo kuwa ta fiska. Gashi nan ma an kunkula sama na aka rubuta remove image background 100% automatically and free. Gashi nan dai akwai inda ka rubuta upload photo da yar wata arrow a nan, za ka danna kan upload photo. Yana satin zai baka option da za ka zaɓi duk wani hoton da kake son ka zaɓa a cikin foldojin wayanka. Dan jira shi kaɗan, yana ɗan yin sacin ne. Gashi nan kamar yadda gani ya kakkawo min hotuna cikin waya na gaba ɗaya. Abu na gaba da ka yi, in ya nuna maka foldoji da yawa sannan kuma hotunan da kake so din watakila yana can ƙasa, ga inda ka rubuta browse, akwai kyamara a face, wato idan kyamarar nan idan za ka ɗauka a yanzu direct kenan, sai ka cire background inda hoton da ka ɗauka. In kuma kana son already hoton da amana nan kare ka ɗauka, sai ka taɓa browse nan in baka same shi a nan ba. Gashi nan kamar da gani ya kawo ma hotunan nan, za ka ga yar wasa ɗigo uku a sama na layi guda uku, za ka taɓa kan layukan. Zai ce ka nemi ka zaɓi application da kake son ka ciro hotunan nan a ciki. Mu za mu amfani da photos. Gashi nan kamar yadda yake ciki ya kawo mana foldojin wannan photos namu duka. In ma kana son ka ɗauka a kyamara ne, in ma a download ne, in ma a screenshot ne, ga su sunan su Facebook. Daga mu hoton da mu ɗauka gaskiya ina ganin dan cire shi a cikin Facebook ne. Gashi nan kamar yadda yake gani, ni zan zaɓi wannan hoton ne. In ka taɓa sai ka danna alaman da ka rubuta don. Gashi nan za ku kalla yana rubuta muku original anan, yana uploading. Bayan ya buɗe ma fiska kamar haka, za ka kalla har ya canja maka background din. Idan kana son ka yi download ɗinsa ba tare da ka canja ba, akwai abun da ka canja mai, za ka yi editing. Da ka danna za ka danna edit. Idan kuma kana son ka yi download na shi ne kawai, ba za ka canja mai komai ba, zai fito a transparent kenan, sai ka yi download. Amma za mu nuna muku da ku editing. Ga inda ka ɗan rubuta edit na alaman kallo a cikin nan, edit. Gashi nan yana da loading image.
kamar da gani gashi nan ya bude mana ga background kala ne, ga nan blue, ga portrait, ga background din da kake so a nan sai ka zabi wanda ya maka a ciki, amma za mu zabi wannan mai dan alaman bishiyan nan. Bari yana dan yi loading. Gashi nan kamar da gani mun zabi wanda aka yi dan alaman hotunan nan, dan jira shi kadan. Gashi nan kamar da gani ya shiga. Idan abu na gaba, in kana son ka yi download din wannan hoton, akwai inda ko an yi aro a ɗayan kalli ƙasa, in ka taba download zai ma download din wannan hoton. Misali gashi nan za mu jira sa, gashi nan yana preparing image for downloading. Yana preparing, in ya gama za ku ga gashi nan ma gama. Gashi nan inda aka rubuta download image, da zaran ka taba download image zai sauka a cikin wayanka. Mun gode da sauraron bidiyon mu. Idan zuwan ka farko ne, ka danna mana subscribe, sannan kuma ka danna mana alamar ƙarawa domin samun wasu bidiyo a cikin HADAB. Za ka samu bidiyoyi irin haka na hotuna.